والقلب سما نحو السماء مترنما. لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، جماعة الإسلام وأمة خير الأنام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة bayan ta nun godiya na nawuni kanun salati ti annabi sallallahu alaihi wasallam tilan labna na ta tattuyi ta karam din ya suratu shu'ara domin nawun na tamna na wata ana ba na fakfam bikisa da wata suran mafuni domin la annabi so wuni annabi shu'aibun ya bahagu tun yankarin wato so kisan bala annabawan ma biki sanin dan kana suratu shu'ara ifu ne so ana ta zan ta karanna ta zan nala waton annabi lutu wa mino jama'a biki sa ka ta zan kana ta nar mana ka yunsi ka ta yantole waton sun insha Allah kazzabar qaumu lutul mursalin annabi lutu wato binirbila bara labsu shire in zaman nan annabi lutu nal ne ma'ana indumana wanda da tablan da tumuna na ainihin wato tun talshalma da bin yarda na tu na iskala lahum akhutum lutu dinin yadine tema ya rasulullahi in da malabun wadon zayino kamu bodo wadon lutu na damlan nuna tumu na zankan wadon bisane kabmira tum da wadon tuma bituma karanyar wadon barna tuma danyale da barna tuma wama da biyar har wadon zungo kaza nan ban sir har wadon zungo ne duniya izikar wadon lutu wula ka ainihin wadon lutu da yalba ala tattakun tamshal kamza a nabba wani ma indumana wanda da tamlan yi tumbana bidalu masani ka bukara da baba in yaba wadon tuwishal bin biyar funi da bin yala binabinin kan dumana wanda tamlan tumna wato a tumwana nirbisan shi dai wanyar wato bibarna nutuwin shale kan dumana wanda tamlan yal wato nirma shamdi tebe wato annabi nirma ni bai tosal ma wato da bifiyala lamsin bidan kanna kamson manin dumana wanda tamlan kake tuwin shawa wato bin ala tattakun dan boyi biyan so na wanda biyan inni lakum rasulun amin. in yi wadon tumo yin ainihin wadon nirba wadon zankana yi sani minin ya tuntar so mana an mi yin mana yan baga ma'ana ta yin kika wadon kwabla ne fattakullaha wa ati'un. fattakullaha mun su so miyan dumana wannan da tamlana wa ati'uni kaddal yaman ainihin wadon lutu ayyan bangni tuban batu walen yale lutu numana wuna tamlan dablin balangun balwaton albarka fam albarka wadin yaga
ko na lan yila wadon annabawan zuliya punu na kan dumana wanda tamlan zawole ga annabi ka zawole wato tumo to amma annabawan zaha ban ya tu kwabsita na to pishina na hawa ma tu kwabga na to pishina na hawa annabi sa yinon kani kayan ya kada adam kam za hakurayen nan yasam ko tubulo bi ma wato lutu tungul bodo yiyengo na pabe ni ku ya ban borla wato yupala ni sona ya no borla yushal din mal albarka anabi lutu albarka da adam da ba fago ni rishin ya wato dumana won dable kana na da tamlanti yi dabdal mana hali ko tin ya wato annabi domin annabta da biddara dum bu forwa dan tasbahan yara da yalan dumana wanda da tamlan fintalin jalkan dumana wanda tamlan to annabi lutu ko nya annabi dum min wada nabtal no tun talma za yino dan da pune akul kunya kul do ya kati no borno bola bima wato lutu ko da shabi kul bonda to amma da bisogi kabin shakam tun shaldin da kunya wato din da anyo ni rudin maso dinin ke kan ni babdi misal kabto bon babi wato lutu as'alukum alayhi min ajrin wama as'alukum min yani somna gunma kaken dolla wato ainihin man lutu tun talma ma as'alukum alayhi min ajrin dan da yini in biyan kirati salwa don falani annabawan mabu washban da bala da falati da tamalta manhiyan babu no da sa wata bakira no kwabikira no da baya kira no ban tabkira ko kuliyan san nan da man tidi san kada wata shama watan kursiyan ndi yo bayin suko ndubana na tamlani yalli yirnamu ni kelwa don bin shakiyab kam jama kajam na wunun dumana wunna tamlana yimin lambiyar waton tun sharpuni karnyar waton zabiyarla nimani tun kulshi ya shama wa kodiyan filo wa ashin dinan da annabanu mabituman da balama in ajriya illa ala rabbil alamin mimi yanayin talatun tarwala ta yi yanayin nage kan nage naga ba san ka da mato na nage na ma in san wani ya shalin bon yomi ma lalakani man da da birin dumana wannan ta tamlan sani atatuna dhukrana min alalamin an yi wadda bin malawa don ainihin buhagun bala na wannan ta tamlan an yi to ba fun da mallar da buhar la qur'ani ne dan bongo yan buwar ainihin wadon dabba atatuna dhukrana yan ken buwar wadon dabba kake ce wadon faba min al'alamina wadon bin nam da funi kan duma na wannan tamlantin ya ni'ima din ya kada wa wan balga shaltin ya karnau fiyal makarin je da wadon ni nima kai tila a ta'atuna kai nimtin ya kada mai yanken borla wadon ainihin wadon dabba yinan dabba yi dabta ba kai lambor ba yi tuman yan tubbala ba min al'alamin am dirbi funi ay min an-nas ma'ana dirbi funi وتذرون ما خلق لكم ربكم وكذا غيرهم من الحيوانات للن الحيوانات بنفوات نربني كينتم لا توما وتلوت تمن برما فهذه الخصلة الكبيرة لوط بتما دو بروات دو وما كفا بروات وما للا توشل دمبو وما هذه الخصلة الكبيرة hallin yale kalla dan hallo ma karjar waton zabbi'u hal bi'an yale tukun bi'an yale lam takun fi ahadin qabla qawmi lutu lam takun fi ahadin dinabinin bin kulun alab adam haldan karan lutu bin nam dilin nakane kam yano kyan tusum da tum wato da wato ndirbu ne ثم لما حذف بهم to da sa she ainihin lutun dirbin wa ban tutum dale summa lamma husifa bihim amma nan kan dumana wannan da damlan tike ko sa su karati yanda kadama malaika nan ba ainihin waton hallaka
تنوسيت كابتم لا تمنو حتى ظهرت في هذه الأمة المحمدية لوتو ما بتما ما دوب بوم واتون دوبا كبابا كببور واتون بابنو تم أنم لوتو ما سهما كان دمنا أن لم يكن ملاك نون نبى واتون حلك ناجي واتون دلان كان بتملا ديالا حتى ظهرت في هذه الأمة المحمدية ددوكul biyan me din yanti pelani anam muhammad dal umma pun kar pelayina فإنا لله وإنا إليه راجعون fa inna lillah afani yali to ashalim balani yali muslimi dibe bin shakam kakgal bin shakam kadi sabiya dal bin shakam ner mushiba bin shakam akaye yalsham akuliyan yalmi inna lillah wa inna ilaihi raji'un ashe to ashali dan fadi da zaman waga da malli warsur ma ta kadiyan yale to ashali fa inna lillah wa inna ilaihi raji'un وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم ndumana wunna tamlana wannan ya shambala ma kai ke waton dobbungo kaken binke paba ndumana wunna tamlana nan bin nam di shangan bal an zantinya kai ke paba kaken bor waton dobba min azwajikum ainihin yi pabla puni أي أقبالهن mana akbaluhunna bitone ndumana wunna talnul halisi zantinya كي كواتم طعب ما واتم بالتهني لأنه محل نبات البزر ولين كندمنا وند دملن ين طعب ما بالتهني كندمنا نتلنا الحدث زمشيا دومين ما نكا ينبري أن ينبر بن شعما كربلي وان كم بزو مني إن كان دبر لواتم فاتوني كذا كان دبر لواتم دوب هل أبدا بنبر لما دكو بلي دومين دكو دعي دكو نمفوا بلي ما دكو دعي قال تعالى تودين شكان دومين أولنا تملين يرتي نين دبا نساؤكم حرس لكم أن يبابلا يفورم بلا أنقل ينشان زنواتون أباسا أنتوا وا كاردون ولسلكم كتراتا كردي كنماني كسالونا ka san wadon bimbira na shikafa ta bir wala biye kawana ka birla to lan ya faga na wunna tamlan yalni ka da ta fabi ma ta furun bala a pangunguna ai gulbor sham ka yen no ai bor la apuni ka fi asubahi ai bor la apuni ka fi zawuni ai bor la wadon apuni ka fi yun ai bodo wadon ainihin zusa ka can zusa ai bodo wadon tangle ka can tangle nisa'ukum harsun lakum yi fabi den dume na wunna tamlan kul zambe zanga kable wato yi puri puma an kul bor tamshal kabza kayan kere ni amin nan bo an yankel sham kayan ke to bal antum qaumun aduna wai idan bambon yin kira waton paba kan kyau da bora waton dobbuma yin yele ne bo shababin ke kai yin ya waton al'adun mutajawizun yi fayi waton hadal su yan shatu bula waton haramu kalu din ma ne kabna an balgana yale la illa tantahi ya ludu din dai nan ka abin mawa mara ka gulsheti ni yin yan karta tami ka ta kubbar waton to dob tabngo ka da nun kubbar na tubwara ayyan modati na tirinan dali la takunanna min al-mukhrajin min baldatina asayo to kuliyan yala ka da to ni la ku yan toke yin dai kuliyan shati ni da kai bodwa to ainihin dobba bom yala waton paba karin yala a tuban yambala a tamina kulan toke ta yi hata tambar wani to lutun wani yalba kadin yalala inni min alkalin in lega ne buson wani yambe mun jayyal wani man ainihin waton lutu don hanshal kamza an duman na wanda tamlan biki kan sukar ba waton tushal dimbon
niriyan gele man ba ainihin lutun fawaso ta ba gele rabbi na gini ya dume na wunin sura talgan ma ka talgan nirba ka kyanke wato mintum da ya toshel kamun da hayan dume na wuni ma don dume na wunin talgan maka kyanta wato a da azaba don din ke kan dume na wunin tamen da wilwa dablu ma da du'a wange to asiro ma sa bi an yale wani rubla ba gulbiyar funi kan dume na wannan talmai da alkawarin gbadan wannan ba halaka ko da su dume na wuni na wun tilgimo wun mino dirbi sa han dume na wannan tamlana wa tilgin baka kenke tumbe shaldin bunguma ka tira tilgo dume na wannan tamlan yarma wa mino ni za ni ma za kaman dume na wannan tamlan kan da talgaba ai bintaihi wa zawjatuhu aludu wato bi pun sayi wannan bi pun sayi ma wani rufunin dabara kana wannan tamlan da tulguba da na wato din da nan halaka ma ban da bin halaka na wanda tulguba mi mami wato duma na wannan dalan pun sa so me zama nirbi shawatu an gubon ni kema kai kyan kaken kema kan duma na wannan tamlakan ban yen nan basham don zugu bi pun sayi ma ban za habra tulgu ya babin halaka wa zawjatuhu almu'mina kuna lamar wato fa ko yau wato mu'mini mun bana tilgiya to amma wa ba so rabiyan yar wato munafiki dinin kalutu ma ka ta borla wato dobba ma to baniyan ka ta yihir wato tukum aminti yiro masamba illa ajuzan fil gabirina kan dubana na tamlanda tilgi wani ruma illa ajuzan shede fa kurgu sayino kan duma na tamnan ko wala bike ko nan wata lage imra'atuhu fa innahu min al-bagi fa in fil gabirin mun konkon da falin azaba funi na halaka ne thumma dammarna al-akharina katon duma na wannan tamnana ban kalma zaha kan ya wadon kafur kalama kan duma na wannan tamnan da nan ba za halaka domin butun biyar masu وأمطرنا عليهم مطرا أصاب بكن دمنا وإن تمننا كودانا با وراكمي كساكر مبنا أم وسان دمنا ما كسان دبلا وأمطر عليهم مطرا كن شكا كساكر مبنا بكل شيء مكرت كل يواتن كذا مساني يقول لك باك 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 كي تار نسارة أشيل واتن كوا kan duma da wannan tamlana wabin nam da shambal ma kamle kaman sambala in durbu suna karna ba halaka hijaratan karyal waton kuwa fasa'a matarul munzarin ashe da nan zaqabiu matarul munzarin sason wanda ya kadama ne shabbin nan ba waton farsugo yinin dai bi kyanwo duma da wannan tamlana wannan ba nan ya azaba ashe bin lalwato halakan bi bin lalwato sa so mun bon sama da wa danun sabi'u inna fi zalika haqiqatan tabbata da buni la ayatan tabbata la duma da wannan tamlan sani wa ma kana aktharuhum mu'minin ba fammi ba bin imani nan duma na wani wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim hakika duma na so na bala ma azizu mun nam yang siyal kam arrahim mun zuwa nan ba كذب أصحاب الأيكة المرسلين كسفة ينكروا بلي وادون بابو أنا باولو كسفة ينكروا سورة الشعراء يفوني بلي ينكرنا ولا تملني يركلبت أصحاب الأيكة أنا شعار يركنا ولا نو أهل مدينة بفلاني إيماني أبا أيكة بمرو إيماني kana una tamanda tumoran mani yamin masane kana wannan
tumona ainihin aikatu sane aikatu ma tumbaru kun yel karbi wato madiyana ne kada mun yi na kulbe wato ku bashi kaka wato tufin banno tumbaru kun yeli banan nan su na wato yautun banno kan dubana wannan tallan da tamin ainihin wato shu'aibuna madiyana kana nan tumuna bala aikatun wasanna to قال لهم شعيب anan shu'aibu indumana wannan tallan tumuna nufi yalbasham wace ma ya rasulullah shu'aibu da kai nufi yalba wayin yalba to ashali kan yana galla to ashan wayin wato shiru kan zallar sunan nan bin ya da لم يكن أخوكم lam yakun ahuhum wato wabin yali na kadar wato bin mabiya لأنه لم يكن منهم domin wani shu'aibu wa ba fara wato mabi ainihin aikatu nan tuni ألا تتقون ala da takuna don mu yi kusan dumana wani tallan dabin إني لكم رسول أمين tuwon talma kan yalmin yali biratun na tushen kan dumana wani talma ko binu na wato yarda ganin ce kan dumana wani tallan tattam shu'aibu na wato bisa ne ala ta takun yirgen dumana wani tallan dabin inni lakum rasulun amin mani in yana wato tumon yanyin yan ba da dadan gancin na fattakullah don jinin dumana ruwa'ati ula kacin girma وما أسألكم عليه من أجر وما أسألكم عليه من أجر إنني يلي إن تاتوا تنسلن تسيما إن بيان كلمة إن زوتوا تلوان بمنا أن تنين من كنا من تاتوا تلوان نادين تيان نالا كان فرس النمرة ثم ما نريد من يلي إلا ديين بمن شعبه من شعب كلا كمبرا in falle shi goyon budu shakar za a yi zisa ne إن أجري إلا على رب العالمين illa da biyan sai yi da kaso don za nuni sai da yin dumana wanda da dannan sai kwanko duk wanda za duma أوفوا الكيل turbu ba biyan danye ba a shayin da kudin hawa don nufo nuna don birda a nan shu'aibu ne ruma abu da birgu kamar abu da kudin hannun su wani biya ne duk tun da danyela nuna na alugushu duk hamma nuna dan mafuni da kudin kana nuna tun yi wato garban bumo shari'a da wannan bin miyar sham in kwata ne ba balan ka biyan sam shari'a da wannan sam bil sham tinir ba kallon ka biyan nan biyan nan da dabara dan to buwar nirwa don ainihin bindira buku amma na badan mafuni karle za biyo kan dumana wanda tamlan da tam alam shu'aibu na da bil gudun biyo masu kawai kan dumana wanda tamlan ko da tam shu'aibu na no ta yaba na kadama ha'inki na algushu da bilguni ban yayi man kai kele nan ya ka tun kaken kelwato tukun bi anyele أوفوا الكيل awbul kaida ya ainihin yin bin zahanda dan ya sikel bin shakan bin yan zahalin namdin yar karan yana sikel kurtun yale kabin zahalin karan yana sikel bin shakan bin yan zan waton sikel in zan zam din ya kada ma almakil bin shabin zahanda ni sikel ngoma saha anab shu'aibu num da nirma biranin lawato ha in kirfuni ولا تكونوا من المبصرين palmiyali
Dilege ya nemo shaba bayan buri waton nirbi waton ainihin darziki. Bebe bendira. Biki puni kai borele. Bika wani puni kai borele. Ba ainihin shinkafa puni kai borele. Bukurti waton kwataba da puni kai nan da ha'inki kanun waton an yi da puni. وزنوا بالقسطاس المستقيم Yi yanzu ham kayan nan la sikel. Shem da zan waton koshal din kunya waton 10 shi ne. Mirka zan gadama waton 5 shi da kullan ta zamfa. In kwala na ce ni ko balwa mi so. Dumi lan yara kadam waton barbane. Kun ga shal an kulyan yalitin banga. Kar kul par waton marmari. Ka dalga shalla. Zan lalala waton kar waton dani. In tilan kwala waton kurga nan ti waton al'umma. Amma dike ka ainihin kalan shalbiyar mai da malladu yule. Amma di ka da ne. Amma ka da ma yi haka yulan bai daban. Bin ainihin annabi Shu'aibu ne ba. Tun bai shawabin da abi kunu bal ma kan duban da wannan tablan tama annabi Shu'aibu na. Nota ihe badini. ولا تبخسوا الناس أشياءهم Min ya kai buwar nirba bahaki. Da dam kama hakin yala kadama wammi ayyan kwasham to sham. Ka tikan in ta buwole karfan lala. Dirin yala kadama kurwa fiyin yale kai ko din zanna ka tin yala kurwa nuka kwato ma. To ma za zabi an bala la tabhasu an-nas ashiya'ahum. فكانوا إذا اكتالوا على الناس Bibbihagan da ya sham. Wayan kwai wato bin zan gudun ya suka ilmazan tinirba. يستوفون Yastawfun an ya ko kulfal wato kurgama marmari har zuwa nu ta alfahi. وإذا كانوهم Amma diminin kadama wato bin yi kyan nutu kwati nirba. Wiyan dango diyan falmi wato marmari. Amma wayan kwazanti so wai za ka ruhum yuziruna ayyar ko can tabbuwore. ومن جملة بحثهم Bibiya kadama jumladin yabin da abuwa da dabir guma sham. أنهم ينقصون الدراهم والدنانير Hatta wadon dirhamin nimmo mamir zawa dim sikel tuman yale. Biranin binu na ha'in shi. Din yala dirhami, be dinari, din yala wadon dola, be din yala shidi. Wan ban wan tun yi dibisan halin tubuwa ga alarma. ولا تعثوا في الأرض مفسدين Wala ta sau mi da kai nan da barna, mufsidina, kai gina bin ya barna nima fil ardi tambayin yango su. بالقتل وغيره Mir ya kai kurundir ba, wato mutumin da lambala, bukuliyan lamme, babinir wato solni, so gurbin bala, amuro besila, wato tun da sama ka zamu ka fi, baniyan banir gan fi arzikin wa kakken kuwo, a nan Shu'aibu wani ruma bin shabda tun shambala. واتقوا الذي خلقكم واتقوا الذي خلقكم حدثوا أنا شعيب ونبزني بدابر كما هاي كما بوني نبون قلوا دون عينهم سويا انفر لا كجم كورنير ولا وبزني ماني ودم بحي واتقوا الذي خلقكم زميناوني نسوون نميا والجبلة الأولين كي كونكو al'umma lubin nan da bin dafin garma za kaf dumana wannan tamlawa kwankwan nan ba. أي الجماعة Ma'ana jama'a والأمم المتقدمة na al'umma wa bin garma za ha dumana wannan tamlana wannan nan ba za ha. الذين كانوا على خلقة وطبيعة عظيمة Ban da amza hanan ban yi ni, in shi na wa bin nan da yin ni, ni tabi'a za yin dinga su funi.
كأنها الجبال قوة وصلابة lala waton bin nam dango bimalla kadama waton zoya zanchan ya polo wa salabatan ni polo قالوا kabnan yare إنما أنت من المسخرين am yau shu'aibu na kulbuwan da ba in tabbuwan da ba waton tauhidi in tabbuwan da ba bin shadin dubinin kamata in ta urban dumana wannan da damlan wannan waton bin shakam بنت كل بهذا يتوشلي ان كل بوات شعيب صبي لولا انما انت من المسحرين شعيب ابن ما على فيهم بلا ترم بيك يلما نبود يلا على فيهم بلا فلا فيهم بلا انما انت من المسحرين ابيلا وات نيموسو وات كو هنكلني بي باغا ما بنو نتوشل ون كارن كا هنكل فوني وما أنت إلا بشر مثلنا don bahayi kata kuliyan shi yango tamina kul ba da shuaibu bandal ka fun karan lega fa halti lega wato annabi halti lega wato tumo kan yin tinya kada man yin bolta dan chaundu mana wannan ta tamlan sani ma anta illa basharun misluna tunan binya wato shuaibu tinya mi da kawai ka kuliya wato dadam ka tumbun وإن ظنك لمن الكاذبين wa inna zunnaka sha'an manin yasham tunin harami lamin alkazibina ai kai to shirshir lanniya وعذب علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين وأسكت علينا كسفا من السماء to shu'aibu kadin yalala ai kulbor na yalama da non fen yalanga dizan ta ka da bana yalman laninya ka ta bana kada ma annabinya tumwanya na man tumana na tubolti di unta azaba ma katinya faskit alaina kisafan min as-sama ba magi sagbara ma zusa shali karulutu zuna shu'aibu tumbor na nan shambala ka da bana annabin dinya إن كنت من الصادقين في رسالتك an yale tɔgɔsɛli ni ka dama annabi nyama tubon nyama di nya yelma na nyale di ke ka sagbara ngo kar malu tu suna ka sai na halaka قال ربي أعلم بما تعملون قال kala nimani annabi shuaibu mun lan yelba ربي أعلم بما تعملون man wanda pun kai tɔgɔsɛli kam mun shuaibu kun yala wa shuaibu bin nam da ngo mun dumana mun bin nam da mun min lan yo duma mun mi wato ye tɔgɔsɛli kam za dimbe wato hikima dimbe kada ma bolma nirbu ngo kam ta jamman dumana wanda tamlane mun dumana wanda tamlan ko kon mere shuaibu mun jawabi ko yalba a'a man biyan yana kada masagbana dillum margi yake nan halaka rabbi a'lamu bima ta'maluna ndu mama go kon mun mi wato yuntum ne tɔgɔsɛli kam mun min lan ya wadan na so mun yan ya samlan dana فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم أليم فكذبوه amma limin za yali annabi shu'aibu wadan nan buga ma zaha bukul tilatoni inna tabbata in yana ainihin wadan shu'aibu tunin dai kun shami da tabta yalman na yele to ashar kan ma zaha fa kazzabuhu fa hazahum azabu yawm zulla kan dumana wannan tamnan da ta ba watan sanyona binin yadini azaba din ya kamar watan sabban kana na tamnan tukuce ka yina kama tiyar min rumbo sagbar ma ainihin rahaman yan biyar so kan min kada samun yi kulku rahaman yan biyar ne bada ma dita nan karkwar jiyar buhan bibi da kul mahme kar kul mahabbom kama ta min rumbo wato rahaman balama to duk su min dumana wanda tamnan ce ka sagbar ma karatu na kai nan halaka biyo to birin bon ma fa ahazahum azabu yawmi zulla kan dumana wanda tamnan dake kan damsu shaldin ya kaddama wato sagban dun kulmaha kan yina zan kabta nan rahman bala kan dumana nan te kabzal an liman nan bayyini
kan na da tarnan da ke ka sagban ma ka da la sama lubu sona nan bi zahal da ka dan bayi ne ba da riwaya أن الله تعالى فتح عليهم بابا من أبواب جهنم nan dumana wannan tamlana warayola wadon dundul shari jahannama wadon dundula na zayiri zusa وأرسل عليهم حرا شديدا sagman din da lubu sun balama ba gulta mini sagman balama karam balma sun kamar waton sa kwam dan dimina ba domin poin shi bi kurgwar zuwa da ne kamin ya kadama rahama bambun kana na tamlanci kam yogi jahannama dundul zayin na babu sura wa arsala alaihim harran bondale lubu su tulum don kul sawa don tulun din pam din da lubu su فأخذ بأنفاسهم ko bawa don ainihin wadon bufum فدخلوا بيوتهم kam zon kena wadon buduri ولم ينفعهم زد ولا ماء durma dubino ba amfani wato bi durma mu dubino ba amfani kom kam yan yurbuni kom ba yubutum durma puni dubino ba amfani فأنججهم الحر tulum shaldin shewara karkara dulubu zugo jiba kabba فخرجوا kam yina فأرسل الله تعالى سحابة فأظلتهم kan duma da wanda da tamlana ko ratum ainihin lana sagman wana fa azallatuhum karannan ba kadama sama kuma bisula فوجدوا لها بردا kamin ya kadama masum وروحا وريحانا kan ya wadan rahama na ainihin wadan fuhum zan kana da wadan masum mafuni din ya kadama da yasa فنادى بعضهم بعضا har kabtubuwan taba فلما اجتمعوا تحت سحابة abubuwan tabkadama bannu kun ya wato sabban ko kuma ban ya wato yasan bara ka buwan la tawafin buwan da rahamai bakana lamiyana ta da sahaba la wato sabban ma tangle أرهبها الله عليهم نار to bin dillahin naza kap kan dumana wannan da tamlan cika bon ko karatu lubusu kun dibsadan bayine ورجفت بهم الأرض katumbani karyala bin shadin dam فاحترقوا kabza biza dibum كما يحترق الجراد المقلى an kulmi kada waton tori bin yi kuzo wannan waton lanin da bikin bola biya palate ne in kim shamla da rakab zada dibum فصاروا رمادا kabza ne waton ainihin tamplin وهذا العذاب الذي هل بهم to azaba shaldin bu wadan da lubu su kuma ورجفت بهم الأرض na ainihin katin bango kar dambango هو الذي وهذا العذاب الذي هل بهم هو الذي طلبوه amma ban da bolar waton ainihin azaba shaldin bu هو الذي tahakkuman karyar waton mabanin sare kan dubai na wannan tamlamir a shekarar lubu su تحكما بشعيبة tahakkuman bi shu'aiba karyar waton sabon yale na annabi shu'aibu alayhi salam بقولهم bi kaulihim domin wula kabda yale فأسكن علينا كسفا an yare to shalma din yara yalman nan yale faskid alaina kisafar min sama yin ke ka ainihin waton sagban karkul malutu suna din ya kada waton asaba ban da bol waton annabi shu'aibu sani kan duma na annabi tamnan da shekar lubzona إنه كان عذاب يوم عظيم innahu lalawadun azaba shaldin bo lalawadun sagban wada azaba ma din ya kada dabsilin yale dabsitin tali waton da azaban da yale إن في ذلك لآية inna fi zalika hakika da nan tabbata wadon duk wani wadon aya وما كان أكثرهم مؤمنين bimi pam bi panin fo shabanin imani
وإن ربك hakika adumana wuni لهو العزيز الرحيم nan bala wannan watan yansu yalle kam وإنه لتنزيل رب العالمين wa innahu yalaman lan yasham wa innahu latanzilu rabbil alamin shebunan yaladin yina ndumana wunna da damna wunya kada binnam da saduma نزل به الروح الأمين wun le shegara na alqur'ani wun yawa don malaika jibril wun ya arruhul amin على قلبك wun shelina wa don asuni ya rasulullah حسه بالذكر ndumana wunna tamnan gahallim wa to sungo yanni kadaban dumana na tamnan shegi qur'anin nan a sununa ya rasulullah na ma wa gam sumi ni da ya ta'awu لأنه سلطان الأعضاء domini lala sungo kwa to azaha dinna ambala فكل شيء وصل للقلب bin shakam zahawa don da yamfa gida adam wa don suni وصل لسائر الأعضاء da zaha yamfa limi wa sala li sa'iril a'da dan pagwa ton to bin shakam dan pagu su dan pagwa ton ko to ama zahanan bayini وفي الحديث da kana sallallahu alaihi wasallam wa hadisini ألا وإن في الجسد مضغة ala fomi ya kacawum annabi ya tu'ambara nusunu bala inna fil jasad mudgatan wa nan kulli dibyanin burani إذا صلحت صلح الجسد كله lalanin kullum wadin da yi mali ta nunguna zahamal ya ألا وهي القلب dinin yawa ton dini dinin yawa ton su فحيث نزل على قلبه wa iza fasadal jasadu kullu dimilan nan ka ainihin wadan din kullum wakar sam nunguna zahawa ton da sa'anya ala wahiyal qalbu din yawa ton su فحيث نزل على قلبه to tun da ainihin wadon alkur'ani da shemina wadon annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ne وقد تمكن من سائر بدنه ashe qur'anin wadi kunshe na annabi sunun wama da nan tabbata wato wani na zahan bal nan bayini فلا يطرأ عليه بعد ذلك نسيان tun da alkur'anin wani kunshe ga annabi sallallahu alaihi wasallam wato su ne dan da yini dublanin wato ka tamsim karkara annabi sallallahu alaihi wasallam wato wasu ne ولذا ورد din je karkara lahbal ne أنه كان إذا كان نزل عليه جبريل أنه كان إذا نزل عليه بالآية جبريل بالآية نيلمان يشم ددائن كما لايك جبريل كو شيغا نبي صلى الله عليه وسلم سنن آية يريد أن يقرأها كان برنو كروات آية بلسانه نزلي قبل أن يتلوها جبريل عليه ظاهرا na anabtatiyan jibrilu da kuka da qur'ani nan da nan yoyu maka annabi sallallahu alaihi wasallam wa ku borno diele mi ko nun da yoyu no diele حتى أمر بعدم الاستعجال بالقراءة zahiran wato ainihin wato mfaro ne hatta umira bi adam al-istizal hal kan dumana wannan tamna yara ya rasulullah jibrilu tuyan ta wato ayana inta tala in yara ka nan da yoyu mana diele wato ayama na karam قال تعالى kana ma yal muhammadu bin shakan man dumana wannan tamna man yan ban sale kai yoyu man yale لا تحرك به لسانك la tuharrik bihi lisanika lita'ajala bih mirka dam da sun ya rasulullahi domin anan yangama na je qur'ani wato malaika jibrilu sani لتكون من المنذرين na wannan tamlan yara annabi qur'ani shaldin shi wa mana ya ka malaika jibrilu zo aka domin ali ga ne boso wun yantin nan da nirba wa ashe ka sasar ba kanon da ba wa ashe ka tar ba zuko بلسان yantin ba wato albishir bilisanin amma nizli din ya kada fasaha dini عربي مبين fasaha dinin yan yali karnya arabi yan yali wato mal fasaha wal ma'ana litakuna min alladhina unziru bihadha lisan ya rasulullah in kam ka malaika jibril wa zan qur'an wa tanna sallama su domin aliyegi
نبو شب من الذين انظروا بهذا العربي بين 9 سربة نعينك ينزل شلدن بودن يا عربي يدني بنم ليس وادن عربي يزن لما أنا باون وبراب قلسي كم يوادن لارباون مني عينك وادن أنا باون ما بقلسي وادن لارباون مني بيلون داكون يا بندان يا بنما أنا وهودو أم يا banu Isra'ila bida nabin min da zo fam anabanu ma zahanan bayini to amma ban kunyar larbawan mababi galsi hudu balarabiyan da bala annabi salihu balarabiyan da bala shu'aibu balarabiyan da bala isma'ilu balarabiyan bala muhammadu balarabiyan bala to ban bugu ma nirba nuwa ma konko ban yi watan larbawa ma duman awun tulgun suna amin kiran tabbata ba su hakika yalama goko qur'ani din yasham wato din tegi qur'ani yalango shalbin tisul nati annabi sallallahu alaihi wa sallam lalawatun qur'anu dibbi ainihin littafi kam dumana wannan tamlan sosai in ci annabawan ban bi zahawa don lahabaina da kana da fune kamar at-taura duk yala kana wato qur'ani yala kana dini ka injila kar lahabal kar kana qur'ani ne dumbo qur'ani bil wadon aya in zanti ainihin wadon gafirnama ala zalika zan falala mazu lalama da bil wadon ainihin hujja zan fa ainihin wadon larbanin zuwa ni wadon banu isra'ila nama ai ya to shali kulkani banu isra'ila dalfanima biti yalma wa na alqur'ani anti yalma la kadama da kana at-taurani in kada injila ne banu isra'ila dalfanima biti ainihin wadon da yalma le wama konko da bisa ya ainihin wadon mu'jiza ben kanir kana di tabn alqur'ani kamar abdullahi ibn salam bandan dabala kan dumana wannan tamlanci wa fini bannun ma banin faga annabi sallallahu alaihi wa sallam annal imani na atauran injila da hakalan kana tilan wato imani na alqur'ani no wa dal mashir no taba biman amanu ni bu shaban imani wato bafuni fa innakum tabam ya kadama so ban boben za a fanin ban ya banu isra'ila da fanin wazaban tin ya lahabale wato bin shadan kana alqur'ani ne karya na sallallahu alaihi wasallam wasu fanin ma na injila na da mawuyale tanan duma na tamlana tiriyar su wato alqur'ani ka tasusul na tilawaton tuzun shabwaton dabban be muhammadun ya wato balarabiyan kaman duma na wannan tamlan da zan Qur'ani in zan tilawaton so dabban ku fara balarabe ka ainihin waton wumfa balarabe ko zan alqur'ani no waton darbawa ma biran guda imani hal annabi rukul fara waton balarabe ko diyan zan waton Qur'ani no ti darbawa mun ko zan taban biran guda imani bidan kudu imanin dina kabin shakkam zaha unbatan litiba'ihi kabin shakkam girman kai wadon domin alkur'ani kabin shan diyan mun ba domin girman kai su ana wannan duka tare domin a wanda sinti bismillah له العدي وسمت الذي دل فضله على أنه حب الإله وخيره عظيم النهى خير لذي الخير كله
جزيل اللحى يغشى البرية ذله فلا البسط مقبول ولا الباب مرتج بشارته موجودة قبل خلقه ولا خلق يرضى كنخها بعد خلقه رؤوف إذا أروى الزمان برفقه جواد إذا دن الغمام بورقه ففيك من بحر الندى يتموج shirya ta tabbata ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da kuma kyakkyawan hali wanda falalansa ya shiryar ga annabi sallallahu Alaihi wasallam a kan cewa annabi sallallahu Alaihi wasallam hibbul ilahi masoyi ne na Allah wa khilluhu badadinsa ne azimun nuha mai girman waton hankali alhairi ne ga ma'abucin alhairi waton dukkansa gabaki ɗaya jazilun luha annabi sallallahu alaihi wasallam gwaggwaban baiwa ne zilluhu inuwansa yana zakke ma ainihin talikai gabaki ɗayanta falal baddu da sababin haka albasutu shimfida ainihin wato na tafin baiwa bai zama abin danka ba ko ba kuma bai zama abin abar kullewa ba albishir din annabi sallallahu alaihi wasallama maujidatun samamma ce kabla halkihi gabanin halittansa babu wani ainihin wata tabi'a yurda kunkuka da ake yarda da hakikaninta ba da hulkihi bayan watan tabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne a lokacin da ainihin zamani ya karkata da ainihin sauƙinsa annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawan kyauta ne yayin da aka ce girgije ya yi rowa bi wadikihi da makadinsa ya tabbata a cikin watan tafin baiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baharun nada kogi na baiwa wanda ke tashi da ainihin kumfansa don su gudun tabbata bi annabi sallallahu alaihi wasallama halfiyalli da lambe na annabi sallallahu alaihi wasallam halfiyar shaldin ya kadama da wuhi annabi sallallahu alaihi wasallama wa falala dinin yadda ne kadama annabi sallallahu alaihi wasallam na win yurun bala wa khilluhu wa sallan bala a mun hankali dinin garso kamza hankali alhairin yau zanci alhairi lankam a jazilun luha wallan ya kadama fin din galisi annabi sallallahu alaihi wasallama wa muhammad yan fulla waton bin nam da zanan gbanyi dun zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama wani taldin tintirfin wamiya dan hanshal kani karlan yan kubiha dum lannan din hanshal kam dun do shaldin kuyoti wato so kam wa ma za hada fabin shahadan nan yan kware annabi sallallahu alaihi wasallama wati yan kana wa funti da wasu fiyal da da ko nan kana da fun biyan mi fai kan duma na wanda ta tamlana ko nabin namo wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad wato tabi ashal kan din fiyala kabinin da yarda inda duk yalman da hakika kabinin da yarda
ba'da khulqihi baya nabi sallallahu alaihi wasallam won tabi adin fil din yanga رؤوف nan bo zuwa bilanin bala إذا ألوى الزمان برفق bo sa ka nabi sallallahu alaihi wasallam ko zuwa nan bo ditinin ka zamani karmigi in malga ka kenke waton ainihin nan bo su haga to duk sama ka nabi gun zuwa nan bo جواد jawadun fintirin bala إذا دن الغمام بودق biti na sa kurli no no shim no sama bilan mira to da saka na sallallahu alaihi wa sallam mun sama karfara baharna وفي كفه da non tabbata bi annabi sallallahu alaihi wa sallama mu'alidin ya kada mafinti wa wato nutale dibi sane يتموج ya tamawaju dan ko palgma kul yaksar mutamshal kamza to na wunti ta annabi da albarka to da alfan mi da alfan ban can kiyaman duma na wannan barhama to ban mi ban ma ban can kiyaman na wannan barhama to manan mi manan ban can kiyaman duma na wannan ban bo musulun do na musulun fam ma can ban kiyaman duma na wannan barhama bi sirrul fatiha to da du'a ken ta kwamba ban kwal mi nyanga mbal mamnu nyanga zaha nduma na wuni wadol bin yafiya kanon alafi nan bafuni to kwamba ma funi in ba abdullahi kyamani wanda shi bisa sani to min kwantab zahaban da fun garba da ban nabin zaha ndo mana ba man yafi yana wantan ba lafi wai to yin buhan da bazo ko ba wato ni imani bisarul fatiha to kwamba ma ban da nono ko karfam zan can ka da ma ta yala yala ma funi ma'ana bin shakam din yabin hayran ta tere wato ta mabiya ni ta kema ni ta ba ni ta dalifa wani ya alhaji sani musa dan kullum fil waton karmo wanda fili ko dar waton ainihin station wa cirka ta karanda ndu na won kiro tale na wannan mu rahama wan bir waton birlishal kamza duniya ne no baba kamza duniya ndu na wannan ma albarka ne dini wani ya ga ma ta amalta mabiya waton ayana boranin ko karfam to ni sabu me bago ndu na yi mu din sabu ne ndu na won dulmo nyafere kalabsu bin shadon fago nin masalan ndu na won nafsu na to bisarul fatiha kama bima nan ko karfam halti tumban solana ko karaibi karmama puni ndu na won wannan ma ka borde to shi ndu na won zambuto ndu na won gulo titi wayel kamza won borde zan ko zan ba to ndu na won palmoniya bisarul fatiha yo ka dari inta pai alhaji muhammadu soidali na tabi ma gba jaw har nimza bu kwamba ma so da zan can ban jarama dabuna karkaran da ma nduma na won faham ba arziki nduma na won gulbatiti bisarul fatiha ala yisani wa bihima funiha tasura du'atiri wa bihima na won mal barkanan bani biza Qur'an biza biza na wannan ma albarka nan ba funi ma da falbiyani da karbilan biyani wani ya maru sanda inda mana wani dolmo ya file inda mana wani tumu alaifi wabba tuma ma wato wa buksari wan kulshi yan wai shi musa ko biya in sal jinna no mbe silma be mer jinna ma tirti inda mana wani dolmo ya file inda mana tumu alaifi wan bor non ma ka bor ben shakam inda mana wani zamato wamin nan bor ma ka bor labba ma yarda nduma na wance ko nyabba ma yarda na wance ko nyamma ma yarda bi sirrul fatiha tumma bi kuma banan tum albarka pam no kuma alkhair pam golnga ma puni ay kana to yule director alaji adam waton zu wani ya hafiz ko man pam golnga ma puni nti no lor waton shikir pam zo ndu mana wangu mo de samle na wani ma albarka nan wannan ma ndu mana wanke karfago bama wannan ma ndu mana wanke karfaba wa min tun shal kuma za handu mana amfani da albarka bi sirrul fatiha da fana wa yani ma da faso dona zo bazana ba da zo addu'a taban za hajjan wato bla bla da to dona ke bata kuma bi sabba son normo dona son buga dibale so to my bishop we go do good do the come going to te benno ko ko we so te be dare pamman ko kuma do good ma mingira da biya do na so mo
وبلا الورد قدام ولا يبقوا عندك فتوى كل أشياء الرسول ما في فاتحة. لأن دلوقتي سابوا كل فهم ما بقى صون تبلو فهم ولا صون با يبطلنا بلو جانا ولا نبكة فاتحة.